turƙa shi babbar magana. Mai sauraro yanzu ne jaruma Maryam Yahaya ta ja wa 'yan masana'antar Kannywood wani zagi wanda Sheikh Aminu Daurawa ya yi yanzu. Don mai sauraro idan ka biyo mu za mu saka maka wannan bidiyo yadda Sheikh Aminu Daurawa ya yi kace-kace da jaruma Maryam Yahaya a cikin wannan bidiyo nasa a cikin wani tafsiri da ya yi. Domin mai sauraro kai kanka idan ka kalli wannan bidiyo na jaruma Maryam Yahaya tare da kayan da ta saka gaba ɗaya bai dace ba, domin ana ganin komai na jikinta, domin wannan ba shiga ce ta al'adar Hausawa ba, domin ta ɗauko wata al'ada ta daban, domin ba ta san cewa Allah ya tsine wanda yake sa kaya wato kasiyatun aliyatun su ne waɗanda za su zo ranar lahira. Mai sauraro ka gyara zama don mu sako maka wannan cikakken bidiyo na Sheikh Aminu Daurawa, amma muna roƙonka idan wannan ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko ka dangwala mana alamar subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Kai mana liking a ƙasan bidiyon namu sannan kuma kai mana comment. Mai sauraro ka san cewa jaruma Maryam Yahaya ta kasance shahararriyar jaruma ce a masana'antar Kannywood, wacce ta fara fim a masana'antar Kannywood. Shirin fim ɗinta na farko shine shirin fim ɗin Mariya, sannan kuma ta zo ta yi Mansur, sannan Allah ya ba ta ɗaukaka, amma yanzu tana so ta rushe wannan ɗaukaka ta domin yanzu ɗimbin masoyanta suna ƙorafi akan wannan bidiyo da ta yi da wasu ɗinki a jikinta wanda bai dace ba. Domin mai sauraro idan ka kalli wannan bidiyon kai kanka sai ka ce Allah ya tsine wa wannan rayuwa, domin suna fito da al'ada ce wacce bai kamata ba. Domin mai sauraro kai kanka ka san cewa wannan ɗinkin an yi su ne kawai domin ta yi tallan kanta da kuma tallan jikinta. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka da kuke a koda yaushe wacce za ta dinga